ya zai ji kawa da haka. Yayi ni wallahi ban san lokacin da haka ya kasance ba. Allah ne ya haɗa shi ba ni bane. Haka kace? Banzan so. Kira wannan yaron da ta kora shine maganin wannan cutar ta. Banzan so. A haka yace maka? Kwarai kuwa. Banzan so. Lalle ya cika cikakken marako. Wallahi baran yadda mama. To ka sani ko ba zai fita ba? Banzan so. Yadda aka samo ki haka ita ma aka samo ta. Allah sai ka wallan. Banzan so. Banzan so. Salamu alaikum ba mutane ne ina magana an yi shiru. Me ke tafa da ke yanzu? Banza matsiyata wai ku malamai. Ina gidan malamai a nan gurin. Duk abin da zaki faɗa. Sai ba gani shi. Ita ce hanya mafi sauki. Kibla Hausa TV.